Rikon gaskiya da amana ya sa wannan kotu mai alfarma za ta ba ma Sarki Ali Nuhu Awards a kantin kwari a cikin manyan masu sai da shaddodi. Kar ku sake ku bada award din nan, za zama muku tashin hankali. A'a, ban gane kada a bashi award ba. Rikon gaskiya da amana shine yasa aka karrama shi. Ku rasa wanda za ku karrama, sai bako. Kamu baci kai shi. To in shi bako ne ku kuma asuwa. Mu ne nan yan dila. Ban gane ku ne dila ba, ai shi ma ɗaya ne daga cikin manyan dilolin da suke sayar da atamfa a kantin kwari. Saboda me yasa za mu ki bashi award? Saboda kin Allah. Yan ne haka, me haka ne wannan? Hauka mana, sai ka tambaye shi, ka tana kana gani na nuna hali. Ka iya bakin ka nan kotu kake in ba haka ba za ka fuskanci hukunci. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyayena 'yan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar kwari. Mu ba ruwanmu da wannan zancen. Kwarai kuwa ba ruwanmu da wannan zancen, amma baka da hankali ko? Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana. To ka shiga hankalinka in ba haka ba za ka fuskanci hukuncin kotu. Kuma baka isa ba wallahi. Mutumin da zai iya rubuta ciki izagaya ikwana da matarsa wani irin al'amari ne ko ba zai iya aikata. Wannan sai na sa ma'aikata sun kama ka. To kai Sarki Ali Nuhu kana ta jin abubuwan da yake ta faɗa, ba za ka sa baki ba a wannan maganar? Na san mutuncin kaina ba zan tsaya ayi ya gani gada ni a su ba. A kanka a barka sai ta Allah ta yi. Ka zama ciwon ido sai a kuyi. Mun fi karfin wanda suke sai da ɗaiɗai ko bi ko dozin. Canan wallahi. Kai fa Musa mai sana'a muna da kes ɗinka da yawa a wannan kotun. Muna da kes ɗinka na batun aurenka da kake yi kake saka. Don haka bari mu ji daga bakin yarinya ɗaya wacce ka cuta. Ke ya batun aurenki da shi aka ce ya fasa. Ni ma haka na juwai. Yarinya ce take yawo kwararo a shisha yar hotel. Har da masallaci. A kama mata ta kama. Ba Alhaji me yake nan kake nufi? Addini za a yi wa hidima. A hakan ne zaka ma addini hidima kana auren yaran mutane kana sakan su? To wallahi sai kotu ta hana ka neman aure a jihar garin Kano. To wallahi ka yi ta da. Ko gaziya ma baya yi. Zai yi kuka da yi dole. Objection my lord. Wannan kotu mai alfarma. Ta yanke ma Musa mai sana'a ba zai ƙara neman aure a jihar garin Kano ba. Sannan za a rufe shagon sai da kayan shi na kantin kwari har tsawon mako 10. Allah ya isa.